there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Wata hasinin sauti bihi in Allah ya kai mana rai gobe. To, jama'a, abin bakin ciki ya same mu. Kuma wallahi babban bakin ciki ba wai karami ba. Don shekarar bana ba a yi abin da ya bata mana rai ba kamar ɗage zaman da an kai da Abdul Jabbar. Ni sai in ga irin maganganun da wasu ke yi dangane da wannan matsalar da kuma matakin da wasu ke ɗauka game da matsalar zaman malaman ahli sunna na Kano da Abdul Jabbar, sai in ga kamar ba su fahimci yadda abin yake ba. Asali yadda abin yake ya ku jama'a, ba wai an ce a zauna da Abdul Jabbar don a yi mai tu'annati ko a kunyata shi ko a nuna mai an fi karfi ko ana tare da gwanin shi bai ta, ba shine makasudi ba. Duk jidalin na aiwa jawo shi ya jawo shi. Kuma wayan nemi ai zaman shiya. Don haka ni ban san wani zalunci ba ga ai zaman. Rashin zaman ma hasali shine zalunci. Me jawo abubuwan? Abdul Jabbar dai mun san gidan da ya fito. Dan babban malami ne daga cikin manyan malaman da an kai Najeriya. Mahaifinsa Shehu Nasiru Kabara yana daga cikin manyan mashahuran malaman da an kai Najeriya, waɗanda dai Allah ya bayyana waɗanda bayyana banda ɓoyayyu akwai wasu da ba a san su ba har sun ka mutu, waɗanda Allah ya bayyanar malam Nasiru Kabara mahaifin Abdul Jabbar yana daga cikin manyan malaman da an kai Najeriya. Ina fatar kun fahimta. Kuma gajiyar da Abdul Jabbar ya ci kenan darajar mahaifinsa. Sai dai su kuma waɗannan da na ba Abdul Jabbar na ke jin nauyin keta ma Abdul Jabbar saboda mahaifin sun yi kuskure, kuma abin da ya sa Abdul Jabbar ya kawo hayyau yana abin da ya kai kenan na rashin mutunci. To yazan Abdul Jabbar ɗa ne ga Malam Nasiru Kabara. Malam Nasiru Kabara babban malami ne kuma mutum ne wanda ake girmamawa cikin jihar Kano. Ba ma jihar Kano ba, duk Najeriya ana girma, duk inda musulmin Najeriya yake Mallam Nasiru Kabara yana da girma gare shi. Musamman mu ƴan izala muna girmama Mallam Nasiru Kabara. Kun san dalili? Saboda shine yana daga cikin malamin babanmu. Mallam Abubakar Gumi yana da wahala ya bada tarihin rayuwarsa bai faɗi cewa yayi karatu ga Mallam Nasiru Kabara ba. Karatu na almajirci Malla Abubakar Gumi babanmu ya yi ga Mallam Nasiru Kabara lokacin da yana Kano. Domin yadda abin ya faru lokacin da yana nan Sokoto, babban malaminsa shine Waziri Junaidu, Allah shi mishi rahama. To sai ya samu aiki zai koma karantarwa Kano School for Arabic Studies, Kano. Sai ya ce ma Waziri Junaidu, akaramakallahu zan koma Kano. Can an ɗauke da School for Arabic Studies. Wa za ka haɗa ni da shi cikin malaman Kano wanda zan ci gaba da karatu tun da yanzu kayan min nisa? Sai ya ce akwai Malam Nasiru Kabara yana can. Sai Waziri Junaidu ya rubuta mishi takarda ta introduction zuwa ga Mallam Nasiru Kabara. Mallam Abubakar Gumi ya zo sai ya kai ma Mallam Nasiru Kabara takardar daga Waziri Junaidu cewa shi ɗalibin Waziri Junaidu ne. Waziri Junaidu ya turo shi inda yake zaman da zai Kano ya rinka karatu. Haka Mallam Abubakar Gumi ya ci gaba da zuwa gidansu Abdul Jabbar inda mahaifin Abdul Jabbar yana karatu. Yana da wahala Mallam Abubakar Gumi ya kawo tarihin rayuwa ta bai faɗi wannan ba. Don haka Mallam Nasiru Kabara malamin babanmu ne. Kaga akan haka mu yana da kima gare mu. Ina fatar kun fahimta. To sai dai shi ku al'amari na Allah ya wuce inda duk ɗan adam ya san shi. Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yace yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah yana fitar da rayayye daga matacce kamar yadda yake fitar da matacce daga rayayye. Malam Nasiru Kabara yayi rayuwarsa kuma yayi hidima ga ilimi, yayi hidima ga addini, yana bisa ga ɗariƙa ta Qadiriyya. Muna roƙon Allah ya gafarta mai kurakurai nai. Ina fatar kun fahimta. Amma dai da Qadiriyya da Tijjaniyya da sauransu duka dai ai kowannen su me suke idda'i? Cewa su ahli dukkan su idda'in sunna suke yi. Ba mai kore sunna cikin su. To sai ga ɗa na tsatso biological son na Mallam Nasiru Kabara ya zo yawa sunna karan tsaye. Yace maƙiyar sunna abokiyar gabar sunna Shi'a. To rikicin da a tsakanin ahli sunna da Shi'a kashi 75 Shi'a sun fi sunna gaskiya.
ya faɗi da bakinsa kuma openly kamar yadda nake magana gaba gare ku hake yake magana cikin mutane kuma an ɗauka. Ya ce kashi 75 rikicin da ke tsakanin sunna da shi'a to shi'a ta fi sunna gaskiya. Ya ce sannan Iran ta fi kyawo bisa ga Saudi Arabiya sau nawa? Ya kawo adadi na manci adadin ban so in yi mai za'ida. Ya ce Iran yau Iran ko Isra'ila ta yi muni bisa ga Iran? To ya ce Iran ta fi Saudiya sau kaza. To haka dai. To ana na Abdul Jabbar ya